danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon. Yebi, Dula, ya na ganka nan kayi tsayuwar gwamin jaki. Ai dole haka ne zai gwamin jaki. Ai billahi ne gabaki ɗaya. Na ga ana mutanen garin naku ne ma suke su kasara ni. Tun da na zama kunta garin nan. Wallahi akwai wani dan farin yaro yana nan. Ya zo ya ce mi yan matan sun zo. Ya sa na haɗa mai doya da kwai. Sun kai na dubu goma. Amma ba Allah har yau ban ta ganin sa ba. Kuma sai dai ba ku je ya nuna ma gidansu ba. To can dai mun je ya nuna mu har gidan. Gidan yana da jan kofa da kuma wani goro kwano. Wannan ai gidan su mazugar kenan. Mazugar? Wane kuwa? Washi. To bari ka jin faɗa ma. Wallahi wannan gidan kada ka fara ka je ka ce za ka anshi bashi a shi. Mutanen garin nan ma duk wanda ya ci bashi ya shiga wannan gidan to wallahi ya tsira. To ina faɗa ma shi mai gidan da mugun kasur gumin mafarauci ne. Bai zuwa farauta. Tabariya? Hawa. To yana farauta tabariya ko turmi ke farauta ni me sha mun kai. Alƙur'an ba zan bari a kasa rana banza ba. Ni dai ina gargaɗin ka. Ina gargaɗin ka. Haka kawai kai bari a karna banza wofi alƙur'an ba zan yadda ba. Kawai daga zuwa na bako kai ni ba tausaya mu ba saboda Allah da Nabi. Ai wallahi ko da kura sai dai fada billahi nabi. Haba ai ƙarya ne wallahi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Billahi ƙarya ne billahi nabi. Assalamu alaikum. Amma alaikum assalam. Haba da Allah. Haba. Ai wallahi ƙarya ne billahi. Kai. Daga ina. Ba ko kawai dai. Ni ma da na da fara daga abin ne. Ni na da labarin kai ne kawai nan. Sai yasa na ce kawai zan biyo sai na gaida kai. Ka gama har wa ce na siyo maka. Saboda girmamawa. Ka yi daidai. A huce haka. Lafa. To wuce kawai. To. Let's go! Bye, good. Danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon.